Sabuwar TV tashar al'umma. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sauti domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai gidan zuciya kiki ka koya min yadda zanen rike kambo a gona. Mai gidan zuciya kai ne ka koya min yadda zanen rike kambo a gona. Kai mai su zanen rike zare ta yin gaba rayuwa sai da ke hannuki na yi da ne ba wanda za ya ce zai raba ni da ke kai rayuwa zane ta ci gaba in ina dam da ke hako rabo za a yi daban mata dare gwarabar mini ki kulan da kauna. Na ji daɗin cikin soyayya mun yi nisa da mai sona na tabbatar za ka yi da mara ɗannata. Cikin mata ni na cire tutar gaggawa a soyayya na sa na hannu na damar gane rata. Ban an kari ba na riski tunani ya yi girma cikin kaina ribar zama don masoyi ya zamto an furta. Na fitar da laifi na cikin zuciya na faida kai kaɗai na bai wa kaina. Kin bani damar soyayya kina kawar min da tunani tiran gini tiran zane da bazarki ne rawa tani na zama ɗan aikin zuciya in ka saka min sai na sanar miki da sabon ki duba min taho da sauri na zo gaban ki gara ban soyayya ki gane na baki rayuwa ta karki min jayayya. Mai gidan zuciya kai ne ka koya min yadda zanen rike kambo a ƙauna. Mai gidan zuciya kiki ka koya min yadda zanen rike kambo a ƙauna.